Assalamu alaikum warahmatullah. A yau insha Allahu za mu ɗanyi wani basic explanation da kuma possible risk na cryptocurrency, ko kuma in ce a taƙaice za mu yi introduction of cryptocurrency, wanda za mu ɗauko history right from barter trade up to yanzu level ɗin da muke ciki na invention of cryptocurrency, ma'ana level ɗin da aka ƙirƙiri shi kansa wannan cryptocurrency ɗin. A har kullum idan an ce mutane cryptocurrency, abin da yake fara zuwa zukatansu shine ana magana akan bitcoin ne ko ethereum ko binance ko wani abu makamancin haka, wanda dukansu za mu iya kiransu da cryptocurrency, amma wasu ƴaƴaye ne daga cikin cryptocurrency. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara da shi kansa evolution of money. Amma kafin mu je evolution of money, zan so a ce na ɗan tunasar da mu wani abu da ya kamata a ce mai taking care of. A har kullum idan an ce wani kuɗi, mutane sukan fassara kuɗi kamar wani abu ne da yake generally, wanda suke fassara shi ko in ce a ɗan simple English, mutane sukan ce money is generally is something that is generally accepted. Ma akwai some philosophy da suka ce, ko in ce philosophers ko professors da suka yi argument da haka. Misali, kuɗin Najeriya ina tunanin baya yiwuwa ka je China ka kashe su, haka kuɗin Ghana ba za ka je Singapore ka kashe su ba, har sai an maka canji exactly kuɗin da yake Singapore ko kuɗin da yake Ghana. Za ka iya canjin da za ka iya canjin kuɗin Najeriya da ke kuɗin Ghana ko da kuɗin Singapore ko da kuɗin America. So wannan abin shi ya hana money ya zama generally accepted, saboda ba ko ina bane za ka wannan. For instance, akwai ko a nan Najeriya akwai wanda za su ce ba sa karɓar yaɗaɗɗun kuɗi, akwai wanda kuma ba ruwansu da wannan abin nan. So don haka a nan wajen za mu iya cewa money is not generally accepted, rather za mu iya fassara cewa kuɗi wani abu ne da ake gina yarjejeniyar kasuwanci tsakani. A yanzu misali, idan na ɗauki ganye na ce wannan ganyen ka yarda da kuɗi ne, ka ce mun ka yarda, na ɗauki ganyen na baka, ka bani kayayyakin ka ko ya kai nawa ne, so wannan mun yi kasuwanci kuma sannan na baka kuɗi, in dai har a wajen ka wannan abin a matsayin kuɗi yake. So wannan shine takaitaccen definition na kuɗi. To za mu fara da na fari, ma'ana barter trade ko kuma trade by barter. A wancan ƙarni da ya wuce, wasu zamanannuka da suka shuɗe masu ɗimbin yawa, babu wani abu mai kama da kuɗi, sai ya kasance mutane ba su da wani hanyar saye da sayarwa ko hanyar cinikayya face ka bani in ina da dawa in baka, ka ban gero, idan kana da masara in baka ka kuma fatanya da dai sauransu. Haka ake harkar cinikayya ta kasuwanci. Wannan shi muke kira zamanin barter trade. Idan muka zo kan community money ko kuma people's money, za mu ga bayan wancan zamanin barter trade ɗin ya shuɗe, sai aka ƙirƙiro wani abu mai suna wuri, yayin da mutane suke cinikayya da irin su wuri da dai sauransu, wanda kuma sanin kanmu ne cewa irin wannan wurin akan tsinto shi ne a kogi ko dai wasu abubuwa makamancin haka. Kuɗi ne ba ruwansu da wata alaƙa da sa hannun gwamnati ko kuma wani body da yake regulating ɗinsa. So bayan an gama wannan level ɗin, sai aka ƙirƙiro government coins. Yayin da aka zo level ɗin colonialism, sai turawa suka ƙirƙiro mana wani abu mai suna kuɗi, wanda shine coins, wanda suke silalla ko mu ce kwabanni, wanda dole sai gwamnati ne za su yi maka issuing, su baka shi, sannan ne za ka je wajen mai sayayya ka miƙa masa sannan ya baka. So bayan an gama wannan, sai kuma aka ƙirƙiro level na paper money. Paper money shine irin wannan kuɗin da muke kama, wasu sukan kira shi da fiat money, ma'ana kuɗin da zan baka shi ka bani kaya, kuɗin takarda kenan. So bayan an wuce wannan kuma sai bankin, sai kuɗin yanzu gaba ɗaya sai tattare, sai ya zama rabi a hannun, ko in ce fiye da kuɗin ma yanzu gaba ɗaya tattare ya koma banki. A da yanayin da ake banki kuma shine, idan kana da kuɗi saboda yanayin ɓarayi za ka tafi da naira biliyan kaza ko miliyan kaza, ina daga Jigawa zan zo Kano ne sari, ɓarayi za su iya tare ni, wanda in suka mun fashi shikenan sun karya ni, ba ni da hanyar da zan yi na samu wani jarin, ko kuma ina in taho da wannan abin ɗin. So sai aka ƙirƙiro wani abu mai suna banki,
sai ya kasance a wancan lokacin da ake banki shine za ka yi ajiya a Jigawa, za a baka wata 'yar takarda. Idan aka baka wannan takardar sai ka dawo nan Kano, in ka shigo Kano sai ka je banki, sai ka hau layi, sai ka representing din, sai ka nuna wannan takardar da aka baka. Da zarar ka nuna za su gane cewa naira kaza kai depositing a Jigawa, sai su dinkula maka shi a hannunka, sai ka ce kai sayayya. Ana nan sai aka ga to ai wannan ma ba da easing din hanyar, ba za a sassauta hanyar, duk wannan wahala ce. Sai aka kirkiro ATM, ma'ana ATM machine. ATM machine ba ruwanka da sai ka je banki ka hau layi ka yi waye, sai aka kirkiro wannan ATM ɗin da kana zuwa wani kati za a baka, za ka zara, za ka ciro kuɗinka ka je ka biya buƙatunka. To wannan ɗin ma sai ya kasance ana dai layin dai da ake gudu har yanzu bai taƙaita ba, sakamakon yawan adadin mutanen da suka yi adopting da amfani da shi. Sai aka ƙirƙiro wani abu kuma yanzu mai suna bank wire, ma'ana bank transfer. A yanzu na tabbatar za ka iya zuwa banki, ko in ce akwai wanda maganin da nake so in faɗa kan cewa yanzu kuɗin da ke yawo a bank wire ya fi wanda yake banki, ya fi kuma wanda yake cikin ATM. Misali, za ka iya zuwa ATM babu kuɗi, za ka iya zuwa cikin banki a ce ma babu kuɗi, amma in dai transfer ne yana account ɗinka to shafali za ka yi transfer, sai dai ko a samu matsalar maƙalewar network ko kuma wani abu da makamancin haka. To saboda wannan matsalar ba double spending ɗin nan, na matsalar network da matsalar wannan bank charges suwaye da aka ƙirƙiro da bankuna suke da wannan irin wannan matsalolin, sai ya kasance an ƙirƙiro wani mai suna cryptocurrency, wanda shi kuma ya fi wannan, ko in ce ya fi wannan bankin advance, shi ma is another form of money, ya fi wannan kuɗin da yake banki ko kuma transfer. Ta yaya hakan zai kasance, wanda shine a nan gaba insha Allah za mu yi bayani. To wannan shine related and possible risk da features na shi wannan cryptocurrency ɗin. Ta yaya yake aiki shine, cryptocurrency yana da feature ɗin is exchangeable. Ba wai lalle abu bane da zaka siya ka ajiye ka jira sai ya hau ka siyar, no. Cryptocurrency abu ne da zaka iya yin sayayya da shi, abu ne da zaka iya siyan magi da shi, gishiri da shi, duk wani abu da ka san kuɗi yana yi, ana yi da cryptocurrency. Shi ya saka cryptocurrency ya zama exchangeable. And also cryptocurrency is yana da features na appreciation and depreciation. Menene appreciation and depreciation? Shine cryptocurrency kuɗi ne da yakan hau kuma yakan sauka. Zaka iya siyan abu naira 1000 zai iya baka naira 100. Haka zalika zaka iya siyan abu 100 ya baka naira 3000 ko 1000, musamman a wannan lokacin da kasuwa ta yi ja. A 'yan kwanakin baya kasuwa ta yi ja, zaka siya abu naira 100, kwata-kwata bai fi saura naira 20,000 ba, ya dawo naira 20,000. Amma kuma akwai lokutan da zaka siya abu naira 10,000 ya baka miliyan 5, duk ba damuwa bane, duk hakan takan faruwa a nature na cryptocurrency. Sannan kuma cryptocurrency ta yanda ya fi banki shine is tradable. Ana iya trading ɗinsa, ba iya tsayawa ake sai ya hau ko sai ya sauko ko kuma a ciniki da shi ba, sannan kuma is tradable. Sannan cryptocurrency ba abu ne da yake buƙatar ka siya yau wai jibi ka siya, ko kuma kana siya duk bayan wata ɗaya zaka dinga samun naira kaza, wai wannan tsarin leveraging ɗin ko kuma tsarin da zai dinga ka yi rijista na kaza nan gaba zaka samu kaza. No, cryptocurrency yana buƙatar patience da kuma long term investment. Ba abu ne da zaka siya wata ɗaya ko wata biyu. Shi yasa muke ba wa mutane shawara kan cewa kar ka siya cryptocurrency ko kuma kar ka shiga tsarin crypto da kuɗin bashi, ko kuma kuɗin da ka san kwanan nan zaka neme su, ko kuma kuɗin da ka san in ka rasa zaka iya shiga wani hali. To har kullum kamar yadda muka sani, duk abin da aka ce akwai riba to lallai sai an samu asara. Gaskiya ne, cryptocurrency akwai asarori, akwai hatsarurrukan da yawa a cikinsu. Kaɗan daga cikin hatsarorin da muka ɗauko za mu yi bayani shine akwai wallet risk. Kowace wallet, sanin kanmu ne shine kowace wallet tana da dokokinta, tana da tsare-tsarenta. Misali trust wallet, akwai wasu key guda 12 da ake bayarwa yayin da kaje buɗe trust wallet ko atomic wallet ko dai wata metamask wallet ko dai wata wallet. Kowace wallet tana da nata ethics ɗin, ko in ce religion ɗin.
Da zarar ka yi losing wannan 12 words ɗin da aka baka na trust wallet, to ka sani tabbas kuɗinka ko nawa ne a ciki ya tafi, kuma ya tafi kenan har abada, kuma babu wanda ya isa ya dawo. Yanzu mu ɗauka ba asarar su kai ba, ba losing ɗin su kai ba, wayar ka ne ta samu matsala ba tare da kai backup ɗinsu ba, kuma baka da copy ɗinsu. To wannan ma ka saka cewar coins ɗinka ya barka har abada, kuma babu wanda ya isa nan ma ya dawo maka da shi. To shikenan mu ɗauka yanzu kuma wani ka ba wa wayarka ba tare da kai protecting ɗin wannan trust wallet ɗinkan da security ba, sai ya buɗe sai ya kwafi phrases ɗinka. Da ya kwafi wannan phrases ɗin, to yanzu yana da access da wallet ɗinka da zai iya kowanne transaction. Wannan ya faru a cases da dama, wanda daga baya sai ka rasa to waye ne yake cire maka kuɗi, kuma alhalin kai sakaci da wannan phrases ɗin naka aka ɗauka. To wannan yana ɗaya daga cikin wallet risk. Moving to exchange risk. Exchange risk in the sense that yanzu zamani ne na P2P. Zaka tura wa mutum kuɗi ba tare da ya turo maka coins ba, ko kuma zaka tura wa mutum coins bai turo maka kuɗi ba. Da yawa mutane sun faɗa hannun scammers wanda za su tura musu kuɗaɗensu ba tare da an saka musu coins ba. Hakan ta faru da mutane da dama. Wannan yana ɗaya daga cikin exchange risk. Akwai kuma exchanges risk. Ta exchanges risk ya bambanta da exchange risk. Exchanges risk in the sense that kowace exchanger mafi akasari exchangeojinmu suna amfani ne da email, irin su Ruko, irin su Bundles, irin su Hotbit, irin su Probit, irin su Binance, irin su gasunan da yawa. Yawancinsu sukan amfani da email ne. To ka sani ɗan uwa, da zarar email ɗinka ya zama an yi hacking ɗinsa, to nan ma akwai yiwuwar kai da coins ɗinka ko kuma kai da dukiyarka kun yi bye bye. Akwai kuma risk of gas fee. Idan na ce risk of gas fee, ina magana ne akan tokens ɗin da suke under mafi akasari Bitcoin ko Ethereum block. Ya bayyana a zahiri cewa in har baka san yadda ake yi ba, zaka je tura mutum coins ɗin 1000, za a iya cazan ka naira 4000 ko 5000 ko 6000 a matsayin gas fee. To wannan ma wani risk ne sosai da yake affecting ɗin duk wani da yake startup na cryptocurrency. So wannan ma yana buƙatar ka zauna ka san ilimin shi. Sannan kuma akwai risk of ignorance. In na ce risk of ignorance shine ka yi abu da ka a sabbin cryptocurrency ba tare da ka yi consulting ɗin wanda suke da expertise akan wannan cryptocurrency ba. Tabbas idan ka yi adopting ka shiga cryptocurrency a haka, mun san a haka muka koya, amma tabbas idan ka yi adopting a wannan zamanin muna da yawancin expert wanda za su iya baka shawara akan cryptocurrency, wanne za ka siya, wanne ta yaushe za ka siyar, ta za ka waye da dai sauransu, wanda za su yi guiding ɗinka ya za ka yi kaza, ya za ka yi kaza. In har kai failure ɗin haka kace kai za ka yi learning, gaskiya ɗan uwa, in har ba dogon zuciya bane da kai, you are about to risk a lot. Za ka koya, saboda we learn from the risk and we learn from the failure, amma kuma a yanzu we make it easy for you, tunda har muna nan za mu iya guiding ɗinku a kowane lokaci. So don haka babu amfani sai ka je ka yi cracking brain ɗinka, ka je ka yi risk ɗin kanka funds ɗinka. Za ka iya tambayar ɗaya daga cikin admin ɗin wannan group wanda zai iya baka full detail akan yadda za ka yi abubuwa. So moving to advantage, duk abin da aka ce yana da advantage, to tabbas zai kasance yana da disadvantage, wanda mun lissafo disadvantage ɗin, to yanzu kuma ya kamata mu ba da advantage. Ɗaya daga cikin abin da yake jawo hankalin kowa in an ce sabon cryptocurrency, zai ji an ce wani ya yi kuɗi, wani ya sai motar miliyan kaza, wani ya yi kaza. To ba kuma bane yake sakawa illa advantage of appreciation. Shine cryptocurrency ba ruwansa, za ka iya sayan abun 1000 ya baka miliyan 1, za ka iya sayan abun 2000 ya baka miliyan 50. Wannan appreciation ne, wannan riba ce ta cryptocurrency, wannan ba abin al'ajabi bane, kuma is possible in cryptocurrency. Wanda suke sabon cryptocurrency na tabbatar za su yi testifying haka. Idan kai bai faru akan ka ba, ya faru akan wani abokin ko ka taɓa jin labarin wani yayi haka, ko kuma yaron da ka fi rainawa a unguwanku in yana sabon cryptocurrency, za ka ga ya sayi mota. Yaron da ba shi da riga, za ka ga ya fara ɗinki, ya sayi iPhone, ya sayi kaza. To ka sani tabbas cryptocurrency ne ba shi wannan legacy. Sannan kuma is a fast and fastest payment method.
Bitcoin ne kadai a yanzu kana nan zaka tura wa mutum kuɗi yana America a cikin 'yan sakanni, ba mintuna ba, 'yan sakanni. So don haka Bitcoin yana cryptocurrency yana ɗaya daga cikin fastest payment method. Wannan shi yana ɗaya daga cikin fastest payment method. Cryptocurrency kuma is transparent. Yana da transparency in the sense that ba zai taɓa yiwuwa a ce in tura maka a banki za ka iya yi wa mutum ya ce ya ma transfer bayan bai ma ba. To a blockchain ba a wannan. In har na ma transfer kai ka san na yi maka, ko da ba ta shigo ba za ka iya bibiya da za a ina ta makale ko kuma a ina aka samu kaza. Kuma tana da transparency in the sense that in transfer duk wani member da ke wannan block din zai iya ganin cewa an yi transfer daga wallet kaza zuwa wallet kaza. So wannan transparency na cryptocurrency kenan. Sannan cryptocurrency yana da the future money, sorry na samu mistake na rubuta future money. So cryptocurrency is the future money. Kamar yadda muka yi money from the money evolution za mu gani, ko da ba yanzu ba, ko da ba gobe ba, to tabbas nan gaba cryptocurrency shine zai zama future money, shine zai zama abin da ake siye da sayarwa da shi. Tun lokacin da muke trade by barter ba mu taɓa expecting za mu tsinci kanmu a halin wani abu da ake kiran shi kuɗi ba, har ya kawo mu kan wannan cryptocurrency. To ku sani cewa tabbas cryptocurrency is the future money. Idan ya zama future money kuma to tabbas zai kasance future payment method. To ku sa a ranku. Kuma sannan ina ba da shawara kan cewa duk wanda bai shiga cryptocurrency a wannan shekarar ba, wannan shekarar is the best way to start learning and researching upon cryptocurrency. Duk wanda bai shiga wannan cryptocurrency wannan shekarar ba, zai shiga ne da riba biyu. Zai shiga wata shekarar yayin da cryptocurrency ke cikin tsadarta, zai shiga kuma cryptocurrency yayin da cryptocurrency ke cikin hatsarinta. A yanzu akwai tokens da coins da ake kirkira na bogi wanda suke zuwa su gudu da kuɗin mutane. To matakar tun yanzu baka yi learning ba, to nan gaba zaka inda kana sayin irin wa'annan shitcoins din wanda yanzu ma ba a fara yin su, yanzu ne ma za a fara yin su. Sannan ina so in dan ba mu wani dan tsokaci da kuma history of shi wannan cryptocurrency. A zamanin da 2009 kunci 2010 akwai wani mutum mai suna Satoshi Nakamoto, wanda ba wai history ɗinsa bane, he's a great man. Ya yi introduction na blockchain yayin da ya fara deploying wani coin akan blockchain ɗin mai suna cryptocurrency. A wannan lokutan kun san da cewar da 1,000 ku za ku iya mallakan bitcoin ɗaya har wajen guda 10,000. Amma yanzu wannan bitcoin guda ɗayan daidai yake da naira miliyan 30 da wani abu. Mu ɗauka a wancan lokacin mun san wannan hakan za ta faru. Mu ɗauka a wancan lokacin mun iya daurewa mu jure mu ba da wannan 1,000 mu kuma yi haƙuri har ya kawo wannan lokacin. A yanzu da 10,000 da yanzu kana da miliyan 30 sau 10,000. Na tabbatar ba kai ba, dangin da sun zama talauci. To cryptocurrency harka ce da take buƙatar haƙuri, juriya da kuma kau da kai. Cryptocurrency ba harka ba ce ta scamming, ba kamar irin su bet Naija bane da za a ce kai betin kaza za ka samu kaza, amma muna da bada assurance kan cewa this is the right time. This is the right time da za ka sai coins yayin da coins suka ƙasa. Sannan ka sani a yanzu duk wanda kaga ya sha wahala wajen neman kuɗi gaskiya siye su. Saboda cryptocurrency hanya ce da zaka dinga samu ka azurta kai kuɗi a lokacin da ɗan ƙanƙanin lokaci ba tare da kuma ka sha wahala ba. A nan gaba insha Allah za mu fara ba da ilimi, comprehensive ilimi a ta yadda ake shiga, saboda har kullum idan aka ce mutum ya shiga cryptocurrency yana tunanin dole sai ya mallaki wasu maƙudan kuɗi zai shiga, ko kuma yakan fara tunanin ta yaya aka yi zai shiga. To godiya ga wannan baiwar Allah da ta buɗe wannan kuɗin ta samu wannan idea ɗin, ko kuma in ce wayar da ta samu wannan idea ɗin, sorry, ta ce bari mu zo mu haɗu mu fara ba wa mutanenmu na arewa wannan ilimi. Insha Allah za mu fara ba da wannan ilimin cryptocurrency ɗin daki akan daki har sai mun tabbatar da kowa ya zama at safe side, wanda mutum zai iya trading, zai iya bincike akan coin, zai iya
wasu abubuwan ma da suka fi haka ma insha Allah. Kasance tare da mu a cikin wannan group ɗin, insha Allah za mu zo mu za mu ci gaba da ba da comprehensive lectures akan shi wannan cryptocurrency.